Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau ma ga mu da ci gaban labarinku na Zuma ga zaƙi ga harbi maganin kisse da wuta. Idan kai kuke ya kasance baƙi a tashar mu, ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro sai ku biyo mu. Sai kawai ta watso da gudu ta yi wurin shi, duka ware golden acid ɗin shi yana duban inda ya ji muryarta tana kiran shi. Aiko ya hango ta tafi a guje ta nufo shi. An kankance idon shi yana duban ta kawai ba tare da ya motsa daga inda yake ba. Su kuwa sojojin da ke wurin duk mai da hankalinsu suka yi a kanta jin ta kira sunan ogansu domin da yawansu ba su sanya suke da ita ba. Wasu kuwa tsawa suka shiga yi mata ganin tana gudu kuma a gaban ogansu. Amma ina son Jidda ba ta jin kowa a wannan lokacin. Sai ƙamshin gida, ba ta ganin kowa sai tudun mun tsira. Tana isa gaban shi ba tare da wani tunani ba kawai ta faɗa jikin shi tare da ƙanƙame shi tana sakin marayan kuka. Ido duk sojojin suka waro suna kallon ta cike da mamaki. Shi kuwa rintsa idon nashi da azabar ƙarfi yana jin yadda zuciyar shi ke lugudan tara-tara. Shi kanshi ya sha matuƙar mamakinta na ƙarfin halin rungume shi. Amma san baya jin haushinta a yanzu, ganin ta nutsu saɓanin da, ga kuma mutane kewaye da su bila adadin, idan ya mata wani abu ko ya fidda ta daga cikin shi ya tozarta ta, to ta yaya zai tozarta jinin shi da kanshi, saboda haka ba shi da zaɓin da ya wuce karɓar ta. Ƙara lumshe idon shi kafin ya saka hannun shi ɗaya daga baya cikin aljihun shi, ya rungumo ta ba ya ƙara saka ta a jikin shi, kafin ya fidda na cikin aljihun yana shafa kanta a hankali. Alamar rarrashi amma bai ce komai ba. Ai dukkansu daskarewa suka yi a wurin musamman masu yi mata tsawa. A take suka sha jinin jikinsu domin a kafa hukumar tsaro ta duniya. Babu inda ake girmama na gaba kamar hukumar soja. Hakan ne yasa da yawa jagororin makarantar suka ƙara tsorata domin ba su san alaƙar shi da ita ba. Kusan minti 5 suna a haka. Kafin ya ɗago ta daga cikin shi a hankali ya zuba kyakkyawar fuskar ta ido yana nazartar ta. Ya hango tsantsar tsoro, firgici, karaya duk a cikin ƙwayar idonta. Hakan ya sa ya ƙara jin nutsuwa a ran shi. Sai dai bai yi magana ba ta ƙara sakin wani kukan tana ƙara komawa jikin shi. Da sauri ya sake kallon ta, shi kanshi a wannan lokacin yana mamakin ta shi da ta maida dodonta, kuma yanzu shi take yi wa haka kamar ɗan da uwarsa ta ɓata kuma yanzu ya ganta. Yana cikin wannan tunanin tana motsa lips ɗinta a kan ƙirjin shi tana magana, wanda shi sam baya jin abin da take faɗa, amma yana jin motsin lips ɗinta. Haka ya sa ya ƙara ɗago ta daga cikin shi, kana ya buɗe gaban mota kawai ya saka ta. Shi ma ya shiga sai ya rufe ƙofar, tuni aka shiga kallon kallo tsakanin sojojin wurin da kuma ɗalibansu, sai dai ba wanda ya gigin cewa wani abu. Yana shiga motar ta ƙara faɗawa jikin shi tana ƙara ƙanƙame shi. Tana magana cikin kuka sai dai sam baya ma fahimtar abin da take faɗa, saboda kukan da take a hankali ya duko da bakin shi daidai kunnenta cikin cool voice ɗin shi ya ce, "Relax mana okay, stop crying and tell me what's happening." Ya tambaya yana shafa bayanta don shiru ta tana sauke ajiyar zuciya, kafin ta ƙara tsinkayo muryar shi yana cewa, "And please say it in my ear, just like I told you now, because I'm not hearing you well." Ya ƙarasa zancen yana ɗago ta daga kwancen da take a kan ƙirjin shi, ya mai da kanta a kan kafaɗar shi, yadda bakinta zai yi daidai da kunnen shi, tare da lumshe golden axis ɗin shi yana sauraron ta. Hakan da ya mata kuwa sai ya kasance hannunta ɗaya na kan ƙirjin shi, ɗayan kuma na bayan shi. Yayin da bakinta yake daidai kunnen shi, a hankali ta buɗe baki cikin muryarta da ta yi bala'in sanyi yanzu. Ga ta ɗauke da tabara ta ce, "Ya dude." Sai kuma ta yi shiru tana jin numfashi kuma a cikin kunnen shi. Bai amsa mata ba kuma bai hana ta ba. Kawai dai ya ƙara matse ta ne da hannun shi ɗaya, wanda take kwance a jikin shi domin shi ma hannun shi ɗaya a bayanta yake. Daidai duk da hakan baka isa ka ce akwai wani abun a tare da shi. Kusan minti 2 suna a haka kafin ta ce, "Babban yaya, I'm sorry, I'm very sorry, please Ihadin, forgive my mistake, I'm sorry. And I swear I won't do it again. Please take me back home to Jeddah." Ta ƙarasa zancen tana ƙara sakar mishi kuka sosai, take kuka a hankali cikin kunnen shi. Shi kuwa yana zaune kawai yana sauraron ta.
kusan minti 5 kafin ta ji saukar cool voice ɗin shi da ya ƙara zama very slow ya ce, "It's okay, but za ki yi abu ɗaya kafin na yadda kin daina gaba ɗaya." Cikin sauri ta ce, "Wallahi zan yi Yadin, me ya shi?" Ta faɗa a shagwaɓe domin dama can Jidda shagwaɓɓiya ce idan tana gaban datti ko yayinta sai dai ƙiriniyarta ta ɓoye taɓararta. Dan shiru ya yi na wani lokaci kafin ta ƙara jin muryar shi kamar abin da aka fusgo ya ce, "Kunnena ƙaiƙayi yake, an harshenki ƙaiƙayi yake. If you don't mind, we can talk." Ya faɗa kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Ita kuwa ta ce, "To Yadin, sannu, bara na ƙaiƙaya maka." Ta faɗa tana turo harshen ta waje ba tare da tunanin komai ba. Ta yi mai tsini kana ta zira cikin kunnen nashi tana karkaɗawa. A zuwan tana sosa masa kamar yadda ya buƙata. Ai wata iriyar damƙa yi wa ƙugunta jin numfashinsa ya yi masa tamkar zai ɗauke. Haka ma eji ɗin shi sai da ta yi wani irin huci da ƙugi domin babu wurin harbawa. Saboda a matse take cikin wandon. Jidda kuwa da sauri ta zara harshenta cikin jin tsoro ganin yadda ya damƙe ta. Baki na rawa ta ce, "I'm sorry ya." Bai bari ta ƙarasa ba ya ƙara mayar da kanta. Bakin shi na ɗan rawa ya ce, "Do it again." Ya faɗa yana ɗora bakinta akan kunnen nashi domin ba shi har ga Allah ba da wata manufar ya ce ta sosa mai kunnen ba. Kawai jin yadda yake mishi wani irin abu ne yasa ya ce ta sosa mishi da harshenta. Ya ɗauka za ta yi gardama sai kuma gashi ta yi. Cikin tsoro Jidda ta ƙara zira harshenta cikin kunnen tana lasa. Ai a take jikin eji ya ɗauki rawa. Yana jin duk inda gashi yake a jikin shi yana miƙewa. Shi kuwa sai ƙara matse ta yake a jikin shi yana jan numfashi. Ya rasa abin yi sosai Jidda ta ji tsoron yadda ya matse ta domin ta fara jin zafi yana matsar ta haka kamar zai huda jikin shi ya saka ta. A hankali ta zara harshenta daga cikin kunnen shi ta juyo da fuskarta daidai tashi cikin tsoro ta ce, "Iyadin, baka da lafiya ne?" Bai amsa mata ba kuma idon shi a lumshe suke. Illa ɗauko ta da yi gaba ɗaya kamar ya ɗauko bebi ya ɗora ta akan kafaɗun shi. Kana ya rungumo ta duka ya matse ta a jikin shi yana mayar da numfashi. Lamo ta yi cike da tsoro ita ma tana jin baƙon yanayi a jikinta. Tana so ta yi mai magana amma tana jin tsoro kar ya ki maida ta gida. Hakan ya sa ta yi lamo kawai tana shaƙar daddaɗan ƙamshin turaren shi. Sai dai lokaci zuwa lokaci tana ɗan motsa manyan mazaunanta da ke kan cinyoyin shi. Hakan kuwa ba ƙaramin ƙara kunna shi yake ba. Gaba ɗaya maimakon abin ya lafa a'a. Wutar sai ƙara ruruwa take domin bai taɓa tsinkar kanshi a wannan yanayin ba. Ita kam ɗagowa dai tana kallon shi ganin yadda yake tafi da numfashi wani na korar wani. Ido ta zuba mishi tana kallon kyakkyawar fuskar shi. Cike da burgewa tunda idon shi a lumshe yake baya ganin ta. Kamar daga sama eji ya ji tana faɗa, "Kai wallahi ashe dai Yadin yana da kyau sosai. Duk ya fi su ya Junaid kyau. Dama muguntar shi take ɓoye kyan shi." Lips ɗin shi kamar an sa musu jambaki. Faɗa tana murmushi wanda ita a tunaninta a zuci take magana. Bata san maganar zuci ta fito fili ba. Cike da mamakinta ya ware golden eyes ɗin shi da suka koma red a kanta. Aiko cikin sauri ta ɗauke nata idan kamar ba ita ce ke masa kallon ƙurilla ba tana cewa, "Ni dai ka ajiye ni Yadin, mu je ka kai ni gida please." Juyowa da idonta ta yi gare shi kafin ya ɗage mata gira ɗaya. A hankali ya ce, "Jikar Jadda ba za ta taɓa canzawa ba." Ido ta waro tare da buɗe baki za ta yi magana kenan. Ta ji saukar lallausan lips ɗin shi cikin nata. Wani irin ƙamshi da sanyin sweetin chocolate ta ji ya mamaye illahirin bakinta. Kafin ta yi wani tunanin ta ji yana bata wani irin slowly kiss mai ratsa zuciya. Ido ta waro cikin mugun mamakinsa ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta domin bata san menene kiss ba. Sai dai bata taɓa kawowa a ranta daga cikin yayinta wani zai mata shi ba. Musamman eji da ya fi kowa ji da kai ga izza da rashin ɗaukar raini. Sai kuma gaya a gunshi ta fara karɓar first kiss ɗinta. Tabbas abin ya kaɗa mata zuciya over. Hannun shi biyu ya saka ya tallafe mata fuska. Yana ƙara tsotsar bakinta domin shi kanshi bai san dalilin shi na yin hakan ba. Wani irin kiss yake bata mai shiga jiki da zuciya. Gaba ɗaya illahirin jikin shi rawa yake. Jidda kam tun da ƙamshin bakin shi ya dake ta bata san lokacin da ta shiga maida masa martani ba. Har ta fi shi zaƙewa tana zura harshenta ko ina cikin bakin shi. Haba ai a take jikin eji ya ƙara ɗaukar rawa. Hannun shi har rawa yake wurin shafa kanta zuwa gadon bayanta. Yana fidda numfashi mai ƙarfi. Ita ma shafa lallausar sumar kanshi ta shiga yi tamkar tana mishi susa. Aiko gaba ɗaya ta ƙara ruɗa shi sosai take shafa sumar kanshi zuwa wuyan shi.
tana sosa mishi kunnuwan shi duka. Gaba ɗaya AG ya gama ruɗewa cikin wani irin yanayi, ya ware ƙafafun shi, jin abar na mishi zafi saboda a matse take. Kana ya sama da Jidda tare da ɓalla bel ɗin wandon shi ko abar za ta samu sarari kafin ya maida ta tsakiyar cinye shi. Ya zauna Kara ya ƙara kai bakin shi cikin nata, a haukace a wannan karin yake kisin ɗinta. Ita ma tana maida masa martani sai dai ita kam a tsorace take. AG ɗin shi kuwa sai tsalle take domin boxers ne a jikin shi ta samu fili. Hakan yasa take dukan mazaunin Jidda. Abin da ya bala'in tsorata Jidda kenan don sam bata fahimci inda yayin nata ya dosa ba. Gaba ɗaya AG ya ruɗe, ya fita cikin nutsuwar shi. Cikin wani irin yanayi ya saka hannun shi a ƙasar rigarta yana shafa cikinta da cibiyarta zuwa mararta. Shiru tai tana sauraron shi kamar a mafarki ta ji ya ɗora hannun shi akan tudun na shanunta. Haba ai wani irin waro ido tai. Cikin mugun tsoro ta zare bakinta daga nashi tana sakin kuka domin gaba ɗaya ya tsorata ta. Sosai yake ƙoƙarin ƙara mayar da ita jikin shi domin sam baya cikin nutsuwar shi. Amma ta ƙi ba shi dama, sai ma ƙara sautin kukanta da ta yi. Hakan ya sa ya yi slow tare da mayar da jikin shi, ya jingina bayan shi jikin motar. Kafin ya buɗe baki da ƙyar ya ce fita. Banza ta mishi tana rera kukanta. Cikin ɗan ɗaga murya ya ƙara cewa fita. Cikin sauri ta ɓalla murfin ƙofar ta fice da gudu. Kuma cikin sa'a ba kowa a yanzu duk sun watse. Sai yaran shi kawai da manyan makarantar. Wani madanni ya taɓa a motar, aiko cikin sauri Kaftin Emmanuel ya shigo tare da yi wa motar ki. Suka bar makarantar ba tare da ya yi abin da ya kawo shi ba. Kai tsaye wani katafaren otal suka nufa kamar yadda ya ba da umarni. Suna zuwa Emmanuel ya fita ya masa komai tare da karɓar ki. Kana ya dawo ya sanar da shi. Hakan ya sa ya fito ya nufi cikin otal ɗin, fuskar nan tamkar hadari. Sai dai baka isa ka gane halin da yake ciki ba. Kasancewar dama can ba ma'abocin dariya ba ne. Yana shiga toilet ya nufa ya sakar wa kansa ruwa, yana limshe Golden Isis ɗin shi. Sai dai har yanzu jikin shi karɓar baƙon yanayi yake saboda bai taɓa shiga wannan matakin ba. Hajiya babba kuwa sai ƙara cika take tana wani irin zullo. Da ƙyar ya samu ya ƙarasa wankan a daddafe. Yana fitowa ya faɗa kan bed daga shi sai tawul. Ya yi rubda ciki yana mayar da numfashi. Marar shi kuwa sai ƙara ɗaurewa take tana mishi wani irin murɗawa. Sosai yake ji a jikin shi amma ya daure har kusan awa 2, amma babu wani sauƙi. Sai ma ƙara ruruwa da wutar sha'awar ke yi a cikin jikin shi. Ganin dai idan ya ci gaba da zama haka komai zai iya faruwa ne. Ya sa ya janyo wayar shi tare da tura wa Emmanuel text, kana ya jefar da wayar. Bayan minti 25 da tura Emma saƙo, ya ji ana nokin door ɗin shi. Haka ya miƙe da ƙyar ya nufi ƙofar, ya ɗan kauce gefe tukunna ya buɗe. Cikin sanyin jiki ta shigo, fuskar nan ta yi jajir saboda kukan da ta sha, domin ta ɗauka ya tafi kenan ba zai dawo ba. Mayar da ƙofar ya rufe, hakan ya sa Jidda ta yi arba da shi a tuɓe cikin wani irin yanayi, ga murɗaɗɗen cikin da nashi duk a waje. Haka ma ƙirjin shi da yalwatacciyar suma ta yi wa ƙawanya ta kwanta lif a kai. Nonon shi kuwa wani irin curewa ya wuri ɗaya. Kan nonon nan ya yi tsini saboda yanayin da yake ciki. Nonon sai rawa yake, alamar ƙarfi a jikin mamallakin shi. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa domin ba ta taɓa ganin shi a haka ba. Ba shi ba, kowane namiji ba ta taɓa gani a haka ba, in ba Khalifa ba, lokacin da ta same shi bayi a shuwarin. Sai kuma Umar Sanza za ta yi masa shokin, amma ko kaɗan ba wanda ya kama ƙafar Farhuddin a cikinsu. Wani irin mugun tsoro ne ya ƙara diran mata. Sai dai kafin ta yi wani yunƙurin ta ji ta a jikin shi ya ba ta wani irin hug yana jan numfashi. Tare da tallafo mazaunanta cikin wani irin yanayi yana shafa su. Jin su da laushi ga girma. Tuni jikin Jidda ya ɗauki rawa kamar yadda nashi ma ke yi. Cikin tsoro, ruɗu, fargaba, tashin hankali ta ɗago hannayenta tana ƙoƙarin ture shi a bisa mistake. Yatsunta suka sauka akan jajayen nuful ɗin shi da ke cure wuri ɗaya. Haba ai wani irin shiɗewa cikin out of control ya ce, oh shit, ya faɗa yana wani irin gantsare mata duka ƙirjin shi. Ya yo gabanta a razane ta janye hannunta. Tana kallon shi cike da mamaki, shi kuwa cikin wani irin yanayi ya buɗe jajayen idon shi yana kallon ta. Kana ya ɗauki duka hannayen nata ya maida kan nuful ɗin shi. Cikin wata iskan murya mai bala'in sanyi ya ce, please, Jay, help me, touch me back again, please. Ya ja please ɗin yana wani irin shiɗewa kafin ya maida bakin shi cikin nata a haukace. Ya shiga tsotsa, duk da a tsorace take, amma ba ta da zaɓin da ya wuce ta mai abin da ya ce. Domin ita a yanzu burinta su rabu lafiya ya kai ta gun Jidda, tunda har ya tafi ya bar ta.
kuma ya dawo. Hakan ya sa ta kama duka nufin ɗin biyu ta murza tare da jin su lokaci ɗaya. Haba ai wani irin sullo ejiye sai ga su sun zube a ƙasa jikin shi na rawa ya ce. To fa ina kuke manyan mata masu capacity, mata nake magana ba muna mata ba. Hajiya idan kin san kina da matsalar rashin samun alheri gurin oga, ko rashin sha'awa ko rashin ni'ima, ko matsalar rashin samun cikakkiyar gamsuwa a gunki ko gun mai gidanki. To ku garje domin ga haɗin buzaye na musamman. Domin matan sunna idan kin san ba akan mijin aurenki za ki yi amfani da shi ba, to ina baki shawarar to karki domin kuwa ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba, ko da kuwa aure kika yi. Kana idan mijinki na neman mata shi ma wannan fagen naki ne uwar gida mai capacity. Muna da takadarin haɗi na musamman daga ƙabilar Kanuri. Muna da ɗan sababi ingantaccen haɗi daga Sakkwatawan Shehu. Muna da Ruhul Khair gagarumin haɗi daga ƙabilar Buzaye. Muna da mai ƙanƙara daga ƙabilar Togawa. Muna da ɗan kuwa maganin kurman namiji daga ƙabilar Shuwa. Ba iya wannan ba, muna da kalolin magani kala-kala masu inganci kama daga maganin sanyi infection har zuwa hips da breast. Kana sanyi ko da ya hana ki haihuwa ko da haifaffe ne a jikinki. Bi kudratillah idan kika yi amfani da maganinmu to zai barki in dai ba na ajali ba ne. Manyan mata a motsa ga duk mai buƙatar wannan maganin zai iya tuntuɓar autar alheri wato Dr. Yasmin Ahmad a wannan lambar 070-309-2176. Allah ya ba mu lafiya mai amfani duniya da lahira. To, yau ma anan zan dakata masu sauraro sai ku tara a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na zuma. Ga zaƙi ga harbi maganin sai da wuta. Ina godiya masu sauraro.